domin yada wannan ko in ce ku taya ni yada wannan karuwar. Shirin labari na ya kasance shiri ne mai dogon zango wanda tabbas Aminu Saira yana matukar yin tunani mai zurfi a kai, sakamakon tabbas a irin shirye-shiryen da mutane da yawa da dama ake haska a duniya, ko in ce mutane da yawa da dama suke kalla. Tabbas babu shiri mai karko kamar wannan shiri na shirin labari na ya karko kuma ya jima kuma yake ci gaba da kayatar da masoyan kallon wannan shiri kamar wannan shiri na labari na. Dalili shine tabbas an yi shirye-shirye masu daɗi a baya da can, kamar irin su labari na su kwana 90, dukansu ba lallai in za a ce yanzu haka za a daina kallon su ma baki daya, sakamakon mutane da yawa da dama 100% wayanda suke kallon wayannan shirye-shirye guda biyu da na ambata, wannan daɗin kowa da kwana 90, tabbas har gobe har jibi ana yin su, ma makallatan su tabbas ba su da yawa kamar na shirin labari na, ko in ce kwatankwacin shirin labari na ma ba su kamo ba, sakamakon da waɗannan shirye-shirye su ne in za a sake su ake shiri na musamman kuma ake tanadi da kyau domin a tunkare su kuma